kai tsaya da mutu in baka da kudi garan mutu in baka da tarbiya ni abon mun kudi tarbiya na je na nema duk inda take ya za ka yi magana kai a wajen iyaye ake samun tarbiya a tarbiya a wajen kowa ana samu to amma dai ba za ka same ta inda kake so ba ko ni zan same ta a kasuwa ma zan same ta yayi